أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الأمة الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. wato yau shine ranar juma'a 26 ga watan biyu shekara 2021 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kuma kaman kullum kuna tare da Yahaya Masussuka. Shirin mu yau takensa shine siyasa ba gaba ba. Na farko wannan shiri ga al'ummar duniya ne, amma khasatan zuwa ga mutanen ƙasar mu ta biyu, ita ce ƙasar Nijar. Na farko bayan an yi wannan zaɓe da suka yi na wannan shekara ta 2020 da kuma 2021, to al'ummar duniya suna ta yaba masu wajen yadda aka yi zaɓe lafiya, aka gama lafiya. So amma kuma bayan fidda sakamakon zaɓe sai ga matsaloli sun gitto na ƙone-ƙone da hallaka kayan al'umma, wanda kuma wannan ɗabi'a ba ɗabi'a ba ce ta mutanen Nijar. Tabbas wannan ɗabi'a aro ta suka yi daga wani wuri, amma dukkan sauran ƙasashe za su iya ba da shaida akan wannan, domin mutanen Nijar mutane ne masu yawo ƙasashe daban-daban. Duk inda ka gansu za ka gansu sun mai da kai ne ɓangaren neman abun kansu da ɓangaren addininsu. So amma a ce dukiyar da aka nema an dawo kuma ana cunna mata wuta, to tabbas ba a san al'umman Nijar da irin wannan ɗabi'a ba. Kuma na tabbatar da duk mutumin da ke yawo ya san haka. Hatta yanzu a jikin fasfot ɗinka idan ka zo wuri da ka miƙa aka ga fasfot ɗinka na mutumin Nijar ne, to ba a yawancin tsananta maka bincike, an san kai mutumin kirki ne, mutum ne mai nema. Wannan kuma ba ina so in ce dukkan al'umman Nijar ba wanda ke yin laifi ba. A'a, ko da a cikin al'umma a mutum 10 sai aka ce mutum 8 ɗinsu duk mutanen kirki ne, to da su ake buga misali. Wannan kuma ba zai hana a samu wani mutum ɗaya ko wani mutum biyu bara gurbi ba. Tunda a fadan manzon Allah ma aka samu waɗanda munafurci ya kawo su, balle kuma wasu al'umma daban. Da haka amma mu ga abin da muka sani mutanen Nijar, to mutane ne masu son zaman lafiya, ba a san su da tada hargitsi da tada tarzoma ba. Kuma abu ne ya faru wanda za su yi murna kan shi, cewa tun da ake mulkin farar hula bai taba ɗauka ya miƙa ma ɗan uwansa ba. Abin da aka sani daga mulkin farar hula sai ya juye ya koma soja, sannan kuma ya juye ya dawo farar hula. To gashi sai ya zama wannan karin farar hula ne ya ƙare ya miƙa ma wani. To kamata ya ku kafa tarihi mai kyau wanda al'umma za su rika buga misali da ku. Domin ka tuna idan ka zo ka tadda mutum bayan zaben nan, in ka zage shi ko ka buge shi ko ka ƙona mai kaya, ɗan Nijar ne fa ya zagi ɗan Nijar, ko ɗan Nijar ya bugi ɗan Nijar, ko ɗan Nijar ya ƙona ma ɗan Nijar kaya, ba wasu al'umma ne na wata ƙasa ba, ya ka junanku ne, wanda ya kamata ku yi shawara ya za mu yi ƙasanmu ta ci gaba, ba ya za mu yi mu ƙona abin da muka samu ba. Duk abin da kuka zo kuka ƙona abu ne fa wanda al'umma suke amfana da shi, kuma duk abin da kuka ƙona sai kun dawo daga baya kun neme shi, kuma ba za ku iya maida shi rana ɗaya ba. Kuma ya kamata mutanen Nijar ya zama ya ishe su aya, irin wannan ɗabi'a ga ta nan a sauran ƙasashe sun yi ta, amma yau sun dawo sun rungume hannu na dama suke yi. Don haka abin da ya faru a sauran ƙasashen da suka yi irin wannan zanga-zanga ta ƙone-ƙone da ƙona dukiyoyin al'umma, wallahi ya isa nazari ga mai hankali, ba sai ya jira wani ya mashi nasiha ba. Abin da ya faru na waɗannan ƙasashe kaɗai ya ishe shi abin tunani. Kuma kar ka manta, manyan jagorori na siyasa ga baki ɗayansu, ku mabiya kuna can kuna ƙona kayan juna, amma da wani taro zai haɗa su ko wani ɗaurin aure ko jana'iza, za ka ga wasu zo suna gaisawa cikin murna da farin ciki ya ka junansu. Amma ku kuma mabiya kuna gefe kuna ƙona kayan juna. Saboda haka ina jawo hankali ga mutanen Nijar a kai zuciya nesa. So maganan mulki lamari ne na Allah, kuma akwai wani abu na lura. Ni a hange na irin nawa, ya zan mutum ya ci zaɓe a zagaye na biyu, wani abu ne ma da aka yi mashi na nuni wanda zai ƙara jawo al'umma kusa, ya ƙara gane mahimmancin al'umma, fiye da a zagaye na ɗaya kawai ya ci.
ya ƙara gano cewa lallai tabbas ko da yana da farar zuciya da son al'umma to zai fa ƙara ne saboda ya gane al'umman nan ita ce za ta yi shi, ita ce mulkin. Da haka kafin a yi nadama ya kamata duk wani mutum mai faɗa a ji, domin kowaɗanne al'umma akwai mai gaya musu magana su saurara. Na farko tun daga magidanci, kai ka gaya wa 'ya'yanka cewa wannan fasa shaguna da ake yi da ƙone-ƙone ya kamata a dakatar da shi. Mai unguwa wanda yake da iko kan wata al'umma na unguwa shi ya gaya masu. Hakimi ko dagaci duk wanda da yake faɗi a ji, ko wani jagora ɗan siyasa, ku fito waɗanda za ku je ku tadda ku yi ma illa daga ƙanin kafa sai yayanka sai babanka, domin in mutum ya girmen ka matsayin shi na ɗan Nijar sunan shi babanka ko yayanka. To don haka mu kai hankali nesa, domin idan yanzu kuka ƙona yanzu da alat takadir, yau inda za ka samu kaya gidanka sai ka ƙone su, dole ka hita waje ka je nema na wurin wanda bai ƙone ba. To haka kuma mutanen garinku da za ku taru ku ƙone kayan garinku, dole ku fita ku je nema wurin waɗanda ba su ƙone nasu ba. Kuma mutanen ƙasa da za ku taru ku ƙona kayan ƙasarku, sai kun tashi wa kun je wata ƙasa wanda ba su ƙona ba. To in kowa ya biye maku ya ƙona fa a dawo a yaya. Saboda haka ci baya ne mutanen Nijar, ku dawo taitayinku, ku dawo tunaninku, ba a san ku da haka ba. Duk inda kuka shiga an san ku mutanen kirki, ga ana tare da ku a ƙasa irin Libya, ana tare da ku a Ivory Coast, muna tare da ku a nan Najeriya, ana tare da ku a Kamaru. Duk inda kuka je ku abu biyu kuka sa gaba. Na farko neman abun kai. Har wasu kasashen ma zaka ci suna gori suna cewa nan ma yazo baro yake turawa, amma yanzu duk katon kantin can nashi ne. Mutanen Nijar wallahi suka gaji haka. Muna nan tare da su a Katsina da Dutsen ba. To da haka amma ba a san dan Nijar ya kuma kona kaya ba. Ba halinsa bane. Ba halinsa bane. Saboda haka ina jawo hankalinku, Qur'ani yana gaya mana wala tufsidu fil ardi. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wa da'uhu khawfan wa dama'a. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Allah yake gaya wa al'umma sake wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kuma zalikum khairul lakum in kuntum mu'minin. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, zalikum khairul lakum in kuntum mu'minin. Kowace ta zo da wannan da ka kawo ta farko da wannan ta biyu. Duka ayoyin suna gaya mana kar ku yadda ku zo ku yi barna bayan ƙasa, bayan ƙasan nan an gyara ta. Kenan in ka tadda gini ka ƙona shi, ginin nan gyaran ƙasa ne. A batta mai ginin nan wanda ya kana son shi ko baka son shi, kowa da ya zo gari ya gini ya fenti, wallahi gyara ƙasa ya. Da haka kar ku ɓata ta. Gara in so kake ka ce yi mata kuɗi ni ke so in saya. Amma da ka ƙona sunan abun ɓanna. A yi titi in ka zo ka aza taya ka cunna mai wuta, mutane ne fa za su amfana. To duk wanda ya irin wannan barna ya na farko bayan ya ci mutuncin ƙasar shi a hasko bidiyo ga ƙasa kaza can ga abin da suke yi ana haska ku, wallahi ci baya ne. Sannan kuma wannan abin da ka kona dole sai an dawo an gyara shi. To da kuɗin ƙasar fa za a ɗiba kuma a gyara. Kenan kai baka amfana ba, baka bai mara abin ya amfana ba, ka koda shi haka nan ya zama hasara. Don haka ba daidai ba ne. Saboda haka duk inda wani jagora yake, mutanen Nijar ku fito ku yi magana, ku jawo hankalin al'umma masu sauraren ku. Mutumin kwarai wanda ke jagoranci mutane su ne allazina in makkannahum fil ardi. Allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar. Walillahi aqibatul umur. Saboda haka duk inda jagororin al'umma suke, ba magana bambancin siyasa, kowace siyasa kake yi, ba kuma bambancin aƙida, kowace ƙungiya kake yi, kira al'umma ka a tsaida wannan zanga-zanga, a daina wannan abun, a samu lokaci a natsu. Saboda haka Allah ya sa an yi zaɓe lafiya, an gama lafiya, to ku dawo taitayinku, ku jawo hankalin al'umma a zauna lafiya. Sai ana zaune lafiya sannan za a fara kowace irin shawara. Gaskiya ne. Qur'ani ya gaya mana wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, zalikum khairul lakum in kuntum mu'minin. To wannan aya tana gaya mana allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw 'anil munkar, shine muhallin shahid. Mutanen kwarai da sun samu jagoranci, zaka ga wa amaru bil ma'rufi, sun yi umarni ne ga mutane cewa ku rika yin abin da ya dace. Wa nahaw 'anil munkar, kuma sun yi hani, suna yin hani akan mummunan abu. Dan haka kai mai jagorancin al'umma, tun daga kan jagorancin gidanka zuwa jagorancin jam'iyya zuwa jagorancin wata kungiya,
ka kira al'umma ka ce a tsaye da wannan abun ko mine ne a bi hanya ta shari'a ta limana a tsara a zauna lafiya. Wannan shine babban abun da nake jawo hankali ga mutanen Nijar cewa kowa wanda yake da al'umma karkashin shi ya gaya masu su tsaye da wannan abun ba halin mutanen Nijar bane, abun da muka san ku da shi zaman lafiya sai kuma neman abun kai. Wannan duk dan Nijar an masa shaida haka. Muna fata Allah shi taimake mu, Allah subhanahu wataala ya sa mu yi kyakkyawan karshe, kuma duk wanda Allah ya ba jagoranci daga karshe zan yi kira gare su, wato daga ranar da aka rantsar da kai aka ce kai shugaban ƙasa ne, to daga wannan ranar baka da sauran dan adawa. Dukkan al'umman nan al'ummar ka ne, kuma ƙarƙashin kulawarka suke, kuma wajibi ne ka yi masu adalci. Qur'ani ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Saboda haka siyasa ba gaba ba, duk abin da kaji ana yi a fagen adawa ba wai gaba ce ta gaske irin in an haɗu a bugi juna ko a kashe juna ko a kaza, a'a abu ne kowa yana kokarin ga hanyoyin da zai biya gyara ƙasa. To sai Allah ya sa wancan ya ci nasara, to a dawo a rungume juna, zancen adawa a aje shi. Gaskiya ne. In yi abun kirki ka yaba, kuma ɗan adawa ma kai mai mulki alkhairi ne a wurinka, domin ɗan adawa zai rika faɗin inda ka samu matsala don ka gyara. Gaskiya ne. Idan kowa ya zama masoyinka ne, ƙarshe kai ta yin kurakure a ƙi gaya maka. Amma ya kamata su kansu masu mulki bayan sun saurari masoya, to su rika sauraron abokan adawa, za su yi masu nuni su gyara wasu matsalolinsu. Gaskiya ne. Muna fata Allah shi taimake mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.